شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kamar yadda muka saba, wannan masallaci na Juma'a na Usai Gontiri, birnin tarayya Abuja, tafsirin mu na Ramadan. Za mu tashi daidai mu kwana a jiya, har yanzu muna cikin suratul Qasas. Za mu tashi akan aya ta 37. Inda Allah ta'ala mai girma da ɗauka ke cewa wa qala Musa rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min 'indihi wa man takunu lahu 'aqibatud dar in lokacin da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gabatar da hujjoji na nuna cewa shi daga Allah tabaraka wa ta'ala yake, kuma shi manzo ne daga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma shi mai kiran Fir'auna ne da mutanensa su kadaita Allah tabaraka wa ta'ala, to Fir'auna bai yadda ba. Ya yi jayayya mai girma. To wannan shi yasa da ya ce wa annabi Musa, ko kuma shi da mutanen suka ce annabi Musa, ai annabi Musa abin da ya nuna sihiri ne. Fa alqa asahu yahu suban mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Lokacin da ya jefa sandansa ta zanto maciji, ya fidda hannunsa ya zama tofar misal a gaban Fir'auna, da mutanen Fir'auna suka ce wannan abin da Musa ya yi sihiri ne. Sihirin ma kuma wanda yake wato ainihin a jirkice na kirkira na ƙarya. To sai Allah ta'ala ya yi raddi akan wannan. Annabi Musa wa kala Musa, sai Annabi Musa ce rabbi a'lamu biman ja'a bil huda, ubangijina wanda ya cancanci abauta masa shi kadai, shi ya fi sanin wanda ya zo wato ainihin da shirya. Min indihi, daga wajen shi, shi ya fi sani tsakanina da kai Fir'auna, wane ne ya fi zuwa da gaskiya, wane ne yake faɗin gaskiya, wane ne yake akan gaskiya, ubangijina yana sane da wannan. Wa man takunu lahu aqibatu dar, kuma mahaliccina shi ya fi kowa sanin wato makoman kowannenmu, gidan da kowannenmu zai koma, ko gidan alkhairi ko na sharri, to ubangiji na fi kowa sani. Bi ma'ana akwai lahira, idan an je Allah tabaraka wa ta'ala shi ya fi sanin mafi makoma mai kyau, wato aljanna kenan. Innahu lallai, shi Allah innahu lallai al'amarin abin da ya kasance, la yuflihu zalimun, shi al-zalimi ba zai wato ainihin rabauta ba. Duk yadda aka buga, idan an koma can ba zai rabauta ba. A nan ma ba mai rabo ba ne, ko da yana zaton ya samu wani abu. Now we are starting from where we stop in our tafsir for this year. We read up to a point where Allah the Most High told us about confrontation between Musa and Fir'aun. Musa alayhi salatu wasalam presented miracles to Fir'aun. However, Fir'aun and his people disbelieved. Rather, they said it was an invented magic.
Now Musa is speaking. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عندي. He said, my Lord, Allah subhanahu wa ta'ala, أعلم, he knows better. He knows better who comes with truth from him. ومن تكون له عاقبة الدار, and to whom a praiseworthy end will be. So who is going to, who has come with truth between me and you? Allah Most High knows that it is me who come with truth. And it is me and those who obey me who will have a praiseworthy destination. That is paradise in the end. After everything, Allah the Most High will give us, me and those who follow me, a praiseworthy end. That is the paradise. Innahu la yuflihu al-zalimun. Certainly, the wrongdoing people will not succeed. So whoever happened to be a zalim, you will not succeed, neither in this world nor in the hereafter. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظن koda annabi Musa ya ce da shi wato gida na karshe Allah ta'ala ya fi sanin wane ne wato wanda zai samu rabo na dindindin to har yanzu fir'auna yana da ja wa kala fir'auna ya ce wa annabi Musa da sauran jama'a da ke kewaye da shi da dukkan wanda suke jin su wa kala fir'auna ya ayyuhal mala ya ku mashawartana da waziransa da gwamnoninsa da yan security da manyan masu fadi aji yana magana da su yace ya ku mashawarta ya ku manyan mutane na ma alimtu lakum min ilahin ghairi ba ni da ilimin wani abu wadda ma alimtu lakum min ilahin ghairi ban san wato wani abun bauta ba gare ku idan ba ni ba wato babu wani abun da za ku bautawa idan ba ni ba in akwai shi ko ni ban san shi ba abinda na sani kawai ni ne abun bautan ku haka Fir'auna ya ga mutanen sa kaga kafircin ai ya wuce ma na Najeriya saboda ka tsaya gaban mutane ka ce kai din nan mai magana kai ne abun bautan su ko baka da sanin wani abun bautan su idan ba kai ba bi ma'ana idan suka kuskura suka bauta ma wani ba Fir'auna ba labari ya zo mashi to sun shiga uku yayi wannan magana ne lokacin da annabi Musa alaihi salatu wassalam yake sanar da shi Allah cewa shi din nan ba Allah bane akwai abun bautawa da shi halicci Fir'auna ma alimtu lakum min ilahin ghairi ban sani ba wani abun bauta wanda za ku bauta idan ba ni ba babu shi to kaga wannan ibara ce mai karfi haka damun manya suke magana ko da ƙarya ce abun sai su fito suna zazza da ido suna lullumshe ido suna barazana sai ka samu kowa ya shiru ko da na kusa da su ya san ƙarya ne babu da zai ce musu ƙarya suke saboda ƙarfin mulki da jiji da kai to Fir'auna haka yi wannan magana a cikin jama'a ba boye ba duk manya na kasan suna ji yace shine abin bautan su to bayan yayi wannan ibaran sai yace fa auqid li ya haman ya kai hamana ka hura wuta ala tin akan wato aidin laka ka san idan aka hura wa laka wuta ya ji wuta karfi yake yi fiye da kaman dutse to kai min wato ainihin matakala wadda aka hura wa wannan tabon ya juta ya bushe ya yi karfi to kai min matakala da shi kwangila yake ba mace wato ainihin shi hamana ala tin faj'al li sarhan
kai min wato ainihin matakala daga wannan me yasa za a mai wannan matakalan la'alli attali'u ila Musa domin ina so in hau wannan matakalan nayi ta hawa nayi ta hawa domin na leko ubangijin Musa wato sama kenan za a dora mashi zai ta hawa yayi ta hawa har jisan sama ya leko ga ubangijin Musa wa inni domin ni la'azannahu ina zatan la'azannahu min al-kadhibina ina zatan Musa makadaici ne Musa baya da wani ubangiji a sama idan ba ni ba to amma kai ya mana gafan gida kai min matakala mai karfi kai min wato ainihin tsani wanda aka yi shi da wannan tabon da ya juta wanda wajen hawa Fir'aun ba zai kare ya fado ba kaga a shekari yake inda Allah gaskiya ne sai an je an binciko shi bai sani ba ko matakallan ma sai an yi mashi innama arada innama amrukum innama amruhu idza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun shi Allah idan yayi nufin abu cewa zai abin ya kasance sai ya kasance ba wai matakala za a nemo ko wani tabo ko wani hawa ko wani gini ko wani kona amma da yake shi Fir'auna bai da ma ilimin abin da ke sama da Allah gaskiya ne abin da ke kasa da abin da ke sama sai an gaya mashi amma duk bai sa mutanen suka gane cewa Fir'auna yana cikin cikakken wauta su ma masu bin nasa sun fi shi wauta na'am instead of him to listen and understand the message of Musa alayhi salam that it is Musa and his followers that are rightly guided and they are those who are going to get praiseworthy end. Instead of him to understand that and also submit, but he proved to be the highest type of a kafir by ascribing deityship to himself. وقال فرعون يا ايها الملأ ما علمت لكم من اله غيري Then Fir'aun now declared himself as a deity worthy of being worshipped. He said, O you Mala, opinion leaders, the influential ones among my followers, I do not know any other deity you should be worshipping except me. Even if there is, then I do not know him. Therefore, I am the one worthy of being worshipped by all of you. Then, فَأَوْقِدِلِي يَا هَامَانُ عَلَى الطِّينِ Then he gave a command to his deputy, Haman. He said, ignite for me a fire on a clay so that it will be solid, a baked clay. If it becomes solid, then Alatini, then construct for me a tower, skyscraper, a very tall building going to the direction of the sky. Why I'm telling you this is La'alli Attali'u ila ilahi Musa, so that I may look at the Lord of Musa alayhi salatu wa salam. Wa inni la'adhunnuhu kadhibin, I think he must be a liar. The Lord of Musa, or Musa himself, must be a liar. Therefore, this is my command. Make that construction for me, so by the time I climb on that tower or that skyscraper, I will be able to look at the Lord of Musa, alayhi salatu wa salam. A confirmation that Fir'aun was not claiming he was not worthy of being worshipped. Because if he is worthy of being worshipped, he does not need to give command to Haman to construct a construction that will take not only 1 year, but so many years without finishing. So how long it will take Haman to finish that construction? So if he had been a Lord worthy of being worshipped as he claimed, then it would just be a simple command, as Allah subhanahu wa ta'ala normally does. إِنَّمَا أَمْرُهُ إِذَا أَرَادَ شَيْئًا أَنْ يَقُولَ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ Whatever Allah subhanahu wa ta'ala decides, or whatever Allah must say, want to provide,
it is just by a simple command. Let that thing be what Allah wanted it to be, and automatically it will just be what Allah subhanahu wa ta'ala wanted. So a proof that Fir'aun was not worthy of being worshipped. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. Oh, Fir'aun kenan bayan ya bada umarni cewa wato ai mashi wato tsani wanda zai hawo mai karfi saboda kar abin ya kare ko kuma ya rikito a inganta wannan abin domin ya je leka ya ga ko ubangijin Musa yana wajen domin shi yana jin Musa makarici ne wa iyaz billahi shine makarici shi Fir'auna wastakbara sai Fir'auna ya girman kai ya kangare ya dagawa huwa shi Fir'aunan kenan takidi akan shi ne ake magana akan sa wa junuduhu da kuma wato rundunonin Fir'auna da sojojin sa da yan security sa da yan sanda da manyan masu kudi da waziran sa su ma sun kangare saboda mai suna ta da Fir'auna shi yasa duk lokacin da shugaba aka ce ba na kwarai ne ba to ana samun kwarra mai yawa a ban kasa saboda irin karfin da yake da shi da irin barazana da zai yi da wato ainihin karfin mulki amma shi talaka idan ya kangare to shugaba yana iya tankwara shi ya kuma tankwaro a latinas da karfin hukuma amma shi idan shugaba ya kangare ya zanto na banza to za a samu mutane na banza a kasan ko a garin ko a wannan lokacin saboda karfin hukuma karfi ce mai yawan gaske kaga wannan takadaranci na Fir'auna ya sa mutanensa da yawa sun bi shi saboda mulki to shi za ka samu a koda yaushe an fuso musulmi ya rayu a karkashin jagorancin musulmi na kwarai shugaba na kwarai ba ko ruba ba wanda ya san ya kamata wanda ya san abin da ya dace wanda ke da tausayi wanda ke san adalci wanda ke kamantawa to aka samu haka za a samu sauki na barna in an samu kwaranta kuma za a iya kamo su a damke su a hukunta su amma idan shi ma mai barnan ne to kowa ma sai ya yi wastakbara ya yi girman kai Fir'auna ya kangare huwa shi din dai wa junudu su ma sauran sojoji suka bi yan sanda suka bi yan security suka bi kowa ma ya bi Fir'auna rundunansa gabaki ɗaya na mulki suna a tare da shi fil ardi a ban kasa wannan kangarewan sun yi shi ne a ban kasa domin a lahira ba zai yi ba bighairi alhaqi ba tare da suna da wato ainihin cancanta ko dacewa ba ba su da ƴancin su yi haka ba ƴancin wani ɗan adam saboda ni'imar da Allah ya mashi ce shi ne Allah abin bauta wazannu sai suka zaci Fir'auna shi da mutanensa annahum cewa su ilaina la yarji'una suna ganin ai ba za su dawo wajen Allah ba wannan mummunan zato ne duk wanda ya zo sai ya koma kamar yadda mutum ya zo ba da shiri ba da zaben lokaci ba haka mutum zai koma ba da shiri ba ko ma zaben lokaci ai tunda mutum ya zo ayan gama da mutum ya ki zuwa ne lokacin da aka turo shi duniya ya ce shi ba zai zo ba ba zai zauna a mahaifiyar cikin mahaifiyarsa ba ba za a haife shi ba ba zai yadda duniya ba to wannan to ba zai koma ba amma tunda ka zo ba da shirinka ba ba da zaɓinka ba to haka za ka koma ko ka shirya ko baka shirya ba shi sa ake ta kwaɗaitar mu ko da yaushe duka mu zamanto a shirye da ayyuka na gari shine maganin mutuwa kullum mutum ya zamanto yana aikata alkhairi kowane sa'a kowane minti kowane daƙiƙa ya dinga aiki na kwarai to wannan shine maganin mutuwa amma maganan komawa ai an gama cewa suna zaton ba za su koma ba mafarki suke ai yanzu gashi sun koma muna karanta labarinsu haka mu ma za a koma ana karanta labari ko na kwarai ko ba na kwarai ba Allah ya sa mu koma da alkhairi na'am wa wa junuduhu he and his forces meaning Fir'aun became arrogant he and his forces
from obedience to Musa and believing in Allah the Most High, fil ardi, in the land, bighayri al-hajj, without any just cause, without any proof. Fir'aun just disbelieved in Allah subhanahu wa ta'ala and became arrogant in accepting the truth that became manifest to him. And in addition, وَظَنُّوا أَنَّهُمْ إِلَيْنَا لَا يُرْجَعُونَ, they thought that they were not going to be taken back to us. Meaning, they are not going to die and they were not going to be resurrected by Allah subhanahu wa ta'ala to face the consequence of their evil deed. However, they have made a mistake, because whoever comes to this world without even his choice, Allah did not give him any appointment that I will bring you to this world at so-so time, at so-so hour, let alone saying that, oh Allah, I'm not ready to go. Let it be next year. I'm not ready to go now. Or I'm not ready to come to the world now. Let it be next time or whatever. As you are not consulted when you are coming to this world, then when you are going to be taken back to Allah subhanahu wa ta'ala, there will not be any consultation, because it is beyond your power. So whoever thinks that he will not be taken back to Allah subhanahu wa ta'ala has merely deceived himself, and that deceit will be manifest to him on the day of Qiyamah when he has no time to redress. So for he who knows that he will definitely go back to Allah, then what he should do is to do righteous deed. Perhaps that will be a source of to be saved before Allah the Most High. فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ. To Allah tabaraka wa ta'ala, bayan ya tabbata cewa kowa zai koma, mummunan zato ne mutum ya zaci ba zai koma lahira ba. Dukkan wanda yake zaton ba zai koma ba, yayi mummunan zato. Hasali ma alhamdulillah, musulmai duk sun yarda su koma. Kai dai matsalar da muke da shi shirin komawa, idan zo mutum yana cikin shiri ko da yaushe, wannan shi ne muke da rauni a kai. Amma komawa, ba ka samun wani musulmi wanda yake kokwanton cewa wata rana ba zai mutu. Hasali kafiri ma mai hankali ya san cewa wata rana babu labarinsa. Allah ta'ala ce fa akhadnahu, sai muka damke shi. Shi Fir'aun din kenan da farko, damirin zai koma kansa. Wa junudahu, da rundunoninsa gabaki ɗayansu, da na sama da na ƙasa da na ruwa da masu kuɗi da kowa da kowa, Allah ta'ala ya ce ya damke shi, ya damke su. Fa nabadnahum fil yammi, sai muka tattara su gabaki ɗaya, muka zuba su a ruwa, muka halaka su a ciki. Ruwan wato ainihin da Annabi Musa ya shiga ya fita, shi kuma Fir'auna ya shiga har ya ƙara shiga da mutanensa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya nitsar da su a cikin wannan ruwan. Huwa junud, shi da rundunansa gabaki ɗaya, fil yamma, a wannan kogin Nil. Sai Allah ta'ala ya ce fanzur, kai dubi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa kana aqibatu zalimin, kai dubi da idanka da tunaninka. Tun da baya wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake bashi wannan labari, muwa ba ma wajen ake bamu labari, to mu yi dubi mu hararo yadda abin ya kasance, ƙarshen azzalumai yadda ya kasance tun a duniya, mummunan makoma da suka yi, da wannan tunkaho da ya dinga yi, da barazanan da ya dinga yi, da cewa zai halaka Annabi Musa, to ga ƙarshensa a ruwa, kowa yana gani. Fanzuru kaifa kana aqibatul zalimin, kai dubi ka ga to ainihin yadda ƙarshen mutane azzalumai ya kasance. Na'am. Allah the Most High said that we seized him with our punishment. He and his forces, they were not able to protect themselves despite the claim of Fir'aun of being a deity worthy of being worshipped. فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ, we threw them into a river or ocean. They were engulfed, so they were destroyed. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ, see, O Messenger of Allah, consider what was the end of the zalimin, the wrongdoing people. So their end was destruction. So also it will be for any other zalim who
follow the footsteps of Fir'aun in disbelieving in Allah the Most High. وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنْصَرُونَ Haka, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wannan labari har yanzu akan Fir'aun. Duk da sun riga sun halaka shi da mutanansa, to ga irin matsayinsu. Allah ta'ala ya ce waja'alnahum a'imma. Mun sanya su su zamanto jagorori. Can Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa zai sa mutanen annabi Musa su zamanto jagorori. Su jagororin alheri, wayannan kuma jagororin sharri, dama haka abin yake. Ko dai ka samu jagora na gari ya ja mutane zuwa ga alheri, ko ka samu jagora wanda yake bai da wato ainihin tunani, bai san me ya dace ba, bai san me yake yi ba, sai ya ja mutane su ma zuwa halaka. Samu jagora wanda yake bai da wato ainihin tunani, bai san me ya dace ba, bai san me yake yi ba, sai ya ja mutane su ma zuwa halaka. A'imma, shugabanni wanda suke gaba, waja'alnahum, sai muka sanya su a'imma, muka sanya su shugabanni, yad'una ila nari, su shugabancin su na kira ne zuwa ga wutan jahannama. Fir'auna kenan. Duk wanda ya jagoranci suka yadda da shi, suka yadda cewa shi abun bauta ne ba Allah ba, to kaga ya ja zuwa wutan jahannama. Shi sa duk abin da ubangiji da za a baka da zai hada ka da Allah tabaraka wa ta'ala wajen shirka, to wannan umurnin ba za ka dauke shi ba. Domin idan ka dauka gobe kiyama za ku yi baran-baran da wayannan shugabannin, kuma sai su halaka mutum. Wa yawmal qiyamati, sa'annan a ranar gobe kiyama, la yunsaruna, babu mai taimakon su, ba mai taimakon Fir'auna, ba mai taimakon wa'ida suka fi Fir'auna. Amma da tun a duniya ne suka ce Fir'auna ƙarya kake yi, kai ba Allah bane, muna da wanda ya halice mu kuma shi ya halice ka, to kaga za a yi rigimar anan ta ƙare, kamar yadda wato masu sihiri suka yi. Lokacin da ya kirawo masu sihiri yana matsayinsa na shugaba, aka ba shi shawara cewa wannan annabi Musa da ɗan uwansa nan ƴan sihiri ne, ka nemo masu sihiri. Sihirin wato bangaren Fir'auna kenan. Masu sihiri suka zo da umarnin Fir'auna da yaddansa da shelan da yi, suka zuba dukkan abin da suke yi na sihiri domin su kure annabi Musa alayhi salatu wasalam. To Allah da ikonsa da suka yi duk abin da za su iya, da annabi Musa ya jefa sandansa sai ta haɗe dukkan abin da suka yi. Da masu sihiri suka ga wannan, da yake suna da ilimin abin fiye da Fir'auna, shi Fir'auna ma bai san sihirin ba, mashi ake. To shi kenan suka yadda kanin su cewa wannan mutumin ba sihiri ke ba, Allah ya maganarsa gaskiya ne, sai suka yi imani. Suka yadda da annabi Musa, suka ce sun yi imani. Amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Qala fir'aunu amantu lahu amantu bihi wa qala fir'aunu amantu bihi qabla an a'zana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakum sihr wa lasawfa ta'lamun law qatta'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa law sallibannakum ajma'in qalu la dhair inna ila rabbina munqalibun. Fir'auna da ga masu sihiri sun yi sujjada bayan macijiyar Musa ta hade duk abin da suka yi, sa'annan kuma ta koma sandan Musa yadda take, sai suka yi sujjada, suka ce sun yi imani da ubangijin talikai, ubangijin Musa da Haruna. Kaga shi ma ai Fir'auna shi ma ubangijin ƙarya ne ko? To saboda haka da suka ce sun yi imani da ubangiji, kar a zaci Fir'auna ne, sai suka rarrabe, suka ce ubangijin Musa da Haruna. Sai Fir'auna ya ce za ku yi imani da shi
ba tare da na ba ku izini ba, to zan yanke hannayenku da kafafunku daya in yanke dama da hagu, sa'annan zan kafe ku in tsire ku. Suka ce su sun yadda, su da su koma wajen ubangijinsu. Wani ayan ma suka nuna su sun ma yi murna da su ne farkon masu imani. To duk da wannan Fir'auna bai bari ba, yana neman ya halaka Musa din da duk wanda bai annabi Musa alaihi salatu wassalam, har Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ƙarshen sa. Shaida anan shine a imma jagorori na gaskiya su ake bi sau da kafa, amma jagorori na sharri to za a bi su ne akan alkhairi, a yi musu tawaye akan sharri. Domin idan baka yi haka ba yadda masu sihiri suka yi, to gobe kiyama abin ba zai kyau ba, musamman idan abin ya shafi tauhidi. Ba saurarawa Allah ba zai yadda ba mutum ya hada shi da wani sa'annan ya je gaban Allah ya kawo hanzari. Babu hanzari. Tun anan sai a yi ta takare, sai ya zanto an samu mafita, kamar yadda masu sihiri suka kubuta daga hannun wato ainihin sharrin Fir'auna da kuma sharrin jagorancin Fir'auna. Wa yawmal qiyamati la yunsarun, idan mutum bai kwaci kansa a nan ba, gobe kiyama babu mai taimakon sa. Na'am. Allah says we made them, meaning Fir'aun and his forces, a'imma, we made them leaders, but this time around evil leaders, because yad'una ila an-nar, who invite people to the hellfire. We read a verse in this surah where Allah the Most High said that he intended to make those who were wicked, who were oppressed, a'immatan, to make them leaders in goodness and to make them inheritors of after the destruction of Fir'aun. So on the contrary here, Fir'aun and his people were made as leaders in evil, leaders in mischief making, yad'una ila an-nar, who invite people to the hellfire. So any leader who invites by his action or by his speech or by his command people to the hellfire, then that's an evil leader who follows the footsteps of Fir'aun. And whenever he extends an invitation to you, you should decline, because he is directly inviting you to the anger of Allah subhanahu wa ta'ala, and in the end he lands you into hellfire. Wa yawma al-qiyamati la yunsarun, and on the day of qiyama la yunsaruna, they will not be assisted. Allah the Most High will not render any assistance for them, because their leadership was based on mischief, was based on evil, and they guided people astray to the hellfire. So if a leader is a righteous one who commands with what Allah subhanahu wa ta'ala wants, and who discourages what Allah subhanahu wa ta'ala does not like, then that leader is the righteous leader who should be followed according to the teachings of the Quran and Sunnah. Because any leader you happen to follow blindly, to obey him blindly, on the day of Qiyamah, when the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala sees him and you the follower, nobody will be of assistance to any of you. وَأَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ هُمْ مِنَ الْمَقْبُوحِينَ. Shi kenan Allah ta'ala ya da ƙara mana bayani akan Fir'auna, yace wa adba'nahum fi hadhihi dunya la'na, anan dai duniya mun bi su da la'anta. Allah ya la'anci Fir'auna da wa'anda suka bi shi, su la'anannu ne. Allah ta'ala ya la'anci su saboda irin matsayin da ya ba makansa, matsayi na Allah tabaraka wa ta'ala a cikin jama'a, ba kunya, ba tsoro, yace shine abun bautawa mutane, har ma yana cewa zai leka can sama ya je ya gano, yana zaton ubangijin Musa, yana zaton Musa makareci ne. To kaga irin wannan shishigi da wuce iyaka ya cancanci har da ƙari akan la'anta. Allah ta'ala ya la'anci shi, ya bi shi da la'anta a nan duniya. Wa yawmal qiyama, gobe kuma a ranar alkiyama, hum su din nan ne minal maqbuhina, suna cikin wato ainihin munanan halittu, za su munana halittansu. Domin daman mutum ba zai shiga wutan jahannama ba sai ya zama to mummuna na ƙarshe. Al-maqbuhin, za a munanta wato halittansu. Aka ga anan da wanda yake cewa shi Allah ne wa iyazu billahi da sauran jama'a suna siffa na dan adam mai kyau, to 'yan wuta za su munana
musamman Fir'auna a wannan ayan da wa'ida suka bi shi za a canza musu siffan halitta za su munana wajen gani saboda sun munana aiki sun munana aqida sun munana wato ainin mu'amala sun munana wato matsayi da aka ba su ba su kyautata shi ba saka sun cancanci su ma su munanta wajen sifa su kuma sha azaba wanda ya dace da irin abin da suka Allah ya tsare mu. Then still in this word Allah says wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana, then we make curse, Allah's anger, to overtake them in this world. Wa yawm al-qiyamati hum min al-maqbuhin, and on the day of qiyamah they will be among those to be made ugly, those who will not look interesting to anybody, because the way Allah subhanahu wa ta'ala changed their creation to prepare them well for the hell fire. So trouble upon trouble. Allah the Most High has distanced them from His message in this world, and on the day of Qiyamah Allah will debase them. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. الله تبارك وتعالى ينا تشيغ بدا بام الأبارن أن موسى عليه الصلاة والسلام musamman kuma gashi karshen Fir'auna ya zo a wannan sura, domin aka ce karshen Fir'auna a ruwan wato ainin Nil ya neme musulunta a lokacin, ya neme lokacin da ya sha ruwa ya hambuda ya sha ya sha, to ya gane cewa ashe ƙarya yake, dawon ya san ƙarya yake, ya tabbatar ya ce ya yi imani amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il, na yi imani da abinda mutanen Bani Isra'il suka imani wato annabi Musa daman daga Bani Isra'il ke, shi kuma kaftiyu ne, to yace ya yi imani da abinda suka imani. Allah ta'ala ce yanzu ne zaka yi imani, ai lokacin ya wuce, lokaci ya wuce. Shisa duk mutumin da yake da nufin yin alkhairi kare jinkiri, alheri yana da wuyan yi, kar mutum ya jinkiri bai sani ba ko lokacinsa ya kare. Shisa duk abin da zaka yi na alkhairi zaka yi wa wani ne, zaka yi wa wasu ne, yan uwanka ne, wani talaka ne, in dai alkhairi ne to karka yi jinkiri, dama ce aka baka da kai alkhairin nan, ko na ibada ne zaka yi sallah, zaka yi azumi, zaka yi zakka, zaka yi wani abu na alkhairi na ibada, karka yi jinkiri. Duk abin da ka san ba sharri ne ba to karka yi jinkiri, kuma ka yi shi nan da nan cikin nishadi. Ai Fir'auna lokacin da yake cewa mutane shine ubangin talakai, ai ya san ƙarya yake, to amma kaga lokacin da mutuwa ta zo yace ya yi imanin Allah ta'ala, yace yanzu zaka yi imani. Shi sa aka ce duk abin da mutum ya tuba kafin bayyanan mala'ikan daukar rai za a karɓa mushi, amma da ya ga mala'ikan daukar rai to an gama, ba tuba lokacin, domin lokacin ba tuba bane, ya ga haƙiƙa ne. Shi sa alheri kar mu yi jinkiri, mutum ya zamanto mai saufa taswib, zan yi har mutum ya kasa yi. Allah tabaraka wa ta'ala ce bayan ya bayyana mana irin muni da Fir'auna zai yi shi da mutanensa, sai ya ce walaqad atayna Musa alkitaba, hakika mun ba wa annabi Musa littafi shine at-taura. Annabi Musa yana da littafi kamar yadda muke da alqur'ani, shi ma yana da wato ainihin at-taura, littafi ne wanda kowannen mu dole ya imani da shi, kamar yadda aka ba mu Isa alayhi salatu wasalam linjila, dole mu yi imani da shi. Imani da abu ba aiki bane, ka yadda cewa lallai an saukar wa annabi Musa at-taura, wannan shine ka yi imani, ka yadda da zaran an tambaye ka annabi Musa annabi ne, eh annabi, annabin Allah ne, yana da littafi, eh yana da littafi, sunan littafinsa at-taura, shikenan an gama, ka ci jarabawa 100%. Amma littafin da zaka yi aiki da shi shine alqur'ani wanda aka saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce an samu wani sahabi yana karanta at-taura a zamanin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam,
da annabi ya ganshi da attaura yana karantawa ko dan misali ko ya fahimci ko ma menene dai yace da shi da Musa ya zo nan da Musa yana nan alaihi salatu wasalam da ya bar wannan ya dauki alqur'ani sulaka alqur'ani shine littafin ka na aiki musamman ma kuma da yanzu attauran da linjilan an gurbata su ko ba a gurbata su ba littafin ka ne na imani amma littafin ka na aiki shine alqur'ani wanda aka saukar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wasu hukunce hukunce wanda suke cikin alqur'ani sun yi daidai da wanda suke cikin attaura sun yi daidai da suke wanda suke cikin wato ainihin linjila amma kai da sunan sun bayyana alqur'ani shi yasa kake aiki da shi akwai hukunce hukunce wanda yake attaura wanda ke baya cikin alqur'ani shar'o'in kowanne annabi shi ake so mutanen wannan adabin su bi walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja kowanne an sanya mashi wato shari'a da tafarki da zai bi abin da hada annaba ga baki daya shine kadai ta Allah tauhidi babu sawani imani da Allah imani da manzanni imani da ranar alkiyama imani da kaddara duk wannan ta hada dukkan annabawa amma shari'a yi bari kai ko ka bari kowanne annabi yana da abin da aka bashi mutanen sa su yi ko su bari Allah ta'ala ce walqad atayna Musa alkitaba haqiqa mun ba mu annabi Musa littafi shine at-taura wanda mun imani da shi min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula bayan mun halaka wato ainihin a karni na mutane daban-daban karnoni daban-daban an halaka su kafin zuwan annabi Musa alayhi salatu wasalam annabi Nuhu an halaka mutanen sa saboda taurin kansu annabi Shu'aib su ma kazalika duka wayannan karnoni ne kafin zuwan annabi Musa alayhi salatu wasalam Allah ya ba su sakonni ya ba su wato ainihin tauhidi su kira jama'an su sunki an halaka wayannan mutane duk wannan sun faru gabanin annabi Musa alayhi salatu wasalam min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula bayan mun halaka mutane da su adawa su samudawa duk sun zo a gabanin annabi Musa ne alayhi salatu wasalam basaira lin-nas wannan domin ya zamanto abin lura ga mutane kamar mu yanzu muke karanta wannan labarin ya zamanto darasi gare mu ya zamanto abin lura gare mu ya ƙara ƙarfafa imanin mu ya ƙara ba mu wato ainihin imanin cewa Allah ta'ala yana iya damƙan kowace al'umma ya halaka ta domin an yi wa mutanen annabi Nuhu wa mutanen annabi Lutu wa mutanen annabi Shu'aib duka an yi musu basair lin-nas ya zamanto wato ainihin abin darasi ga mutane wa hudan wa rahmatan la'allahu yatazakkarun kuma ya kasance wato ainihin shiriya ne da kuma tausayi la'allahu ko mutane yatazakkaruna ko sa samu wato ainihin daukan wato wa'azi ko sa tuna su dauki wato ainihin darasi su miƙe su bi Allah ba tare da sun saba ma Allah ba kamar yadda su koyancin suka saba aka kama su aka dabge su Allah ta'ala ya samu dace Fir'aun and his forces their chapter has been closed They have been destroyed by Allah subhanahu wa ta'ala despite the fact that when it manifested itself to him that he was going to be destroyed he declared his belief in Allah's most high saying amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu israel wa ana minal muslimin I believe in that in which the banu israel believed in then I am among the Muslims. Allah the Most High said it was too late for you. Al-Ana, is it now? وَقَدْ حَسَيْتَ after all you disobey me قَبْلُ وَكُنْتَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ and you were among the mischief makers. Allah the Most High did not accept the excuse from Fir'aun. Then Allah says وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ indeed we have given Musa Al-Kitaba, the scripture, meaning the Torah, was given to Musa alayhi salatu wa salam. Min ba'di ma ahlakna al-qurun al-ula, after we have destroyed the first generations, such as the people of Nuh alayhi salatu wa salam, the Thamud, the people of Lut, the Ashab of Madian, all of them were destroyed. Then after that, Allah the Most High, gave Musa alayhi salatu wasalam a Torah to serve as a source of guidance for his people. Basaira lin-nas as an enlightenment, as a proof, so that they will take lessons to learn how to worship Allah subhanahu wa ta'ala
wa hudan, and also a guidance, wa rahma and mercy from Allah the Most High, la'allahum yatadhakkarun, perhaps they will remember that Allah is the one who is worthy of being worshipped, and those scriptures given to such messengers were meant for them to understand so that they lead them to Allah the Most High. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. تو الله تبارك وتعالى ينا بام بالاباري ينا كم بام النبي محمد صلى الله عليه وسلم وانا الاباري دو من يذن تو مما الاباري اغلي مكبين مفكرن تاو ايو الاباري القرآن ميجرما كو اسوس القرآن ميجرما غسكياني كبين مكبات تنفركم بين ba ta tsuniya ne annabi sun baya wajen amma Allah ta'ala ya bashi labarin duk abin da ya faru kamar yana wajen ne shi yasa yana sanin tarihin manya-manyan annabawa da abin da aka yi na gogormaya tsakanin wannan annabin da mutanansa saboda Allah ta'ala ya ba annabi sun labari a cikin alqur'ani da girma to sai Allah ta'ala ke cewa wa ma kunta bi janibil garbi ya muhammad sallallahu alaihi wasallam baka kasance ba a gefen wannan rafin baka wajen lokacin da wannan abu ya faru labarin annabi Musa yadda suka yi lokacin da yazo wajen Allah ta'ala Allah ta'ala ya magana da shi a wannan rafin wato ainin dutsen Tur annabi sassan baya wajen amma Allah ta'ala bashi labarin abin kamar yadda ya faru umma kunta bi janibil gharbi baka gefen wannan rafin na yamma iz qadaina ila Musa al-amr lokacin da muka hukunta al'amari zuwa ga Musa alayhi salatu wasalam lokacin da aka wa Musa wahayi da Allah ta'ala ya magana da Musa kai tsaye annabi sallallahu alaihi wasallam baya wani amma Allah ta'ala ya bashi labari wannan labarin da aka bashi mu ma yanzu an babu wannan labarin muna karantawa al'umomi bayan mu su ma za su karanta wannan labarin kuma kuntum min shahidina sa'annan baka cikin Allah ta'ala yana magana da annabi sun kai tsaye sa'annan baka cikin wa'id da suke halattacu a wajen sun halacci wajen baka halacci wajen ba baka wajen wato da gangan jikinka baka wajen da kowani irin su ba mu ne muka baka labarin abin da ya faru da annabi Musa alaihi salatu wasalam kuma muka bawa al'umman ka suna karantawa cikin alqur'ani kamar suna wajen na'am Allah the Most High wants to confirm that whatever the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam came with from the Quran is a fact directly from him the Most High. This story we are reading of Musa alaihi wasallam is not an invention and it's not an imaginary story, rather it was factual story that took place as it is being narrated here. So Allah says, all this you are telling us, you came with from the Quran, وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ إِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ You were not present. At the western side of the Mount Tur, إِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ When we decided matter to Musa alayhi salatu wasalam, meaning when we invited Musa and revealed the scripture to him, You were not there, but still you come with this factual story telling your ummah what has happened. وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ And you did not witness the time when it happened. Rather, it is a factual story, fact that will send down unto you, which is true beyond any doubt from anybody. So this indicates that the Quran, which contains all this, a story of Musa and Fir'aun and any other generations that came before us was true from Allah subhanahu wa ta'ala, not invention from the Messenger sallallahu alayhi wa sallam. وَلَكِنَّا أَنْشَأْنَا قُرُونًا فَتَطَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ وَمَا كُنْتَ ثَاوِيًا فِي أَهْلِ مَدْيَنَ تَتْلُو Allah ta'ala ya ƙara wa annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa
baka wajen baka halicci wajen ba walakinna amma mu inji Allah tabaraka wa ta'ala ansha'ana qurunan mu muka halicci wato ainihin muka kage halittan wato karnoni wannan karnin jam'in karnoni duk mu muka halice su mutanen annabi Musa mutanen annabi Nuhu mutanen annabi Lut duk mu muka kage halittan su kai baka wajen wannan labari sa'annan mu muke halitta walakinna ansha'ana insha shine abinda babu wani wanda ya taba yi kai kaso mai yinsa kaga ai bature sai girgin ruwa ya jirgin sama ya tutun kawo da shi to sanadaran da ya hada wajen yin jirgin ruwan ba nasa bane da jirgin saman ba nasa bane hatta wannan ginin masallacin zaka samu an mai kwalliya wato wanda suka gina su dai sun hada tabo da laka da abubuwan da za su sa wajen yayi kyau yayi kwalliya amma ba su suka kirkire wannan abun ba hada shi kawai suka yi shi yasa dan adam hada hadin da Allah ta'ala ya bayar anan ya hada amma yana rigima ba wai shike da asalin yanzu zaka ce dan adam yayi maka buka ma na kara kawai ba zai iya ba dan idan ne kokarin wannan tsoron da ruwa ya buga ya fito har ya zanto kara ba shi yayi shi ba sai dai rigima to shi ne ma'anar insha abinda ba kai ne ka kirkiro shi kai ka faro shi babu wanda yake da shi duk abinda dan adam yake takaba da shi samun abun yayi ko dai amfani da shi a yadda abun yake kaman hawan dabbobi kaman yanka dabbobi a ci duka yadda suke dan adam mai komai ba illa ko ya ba su ruwa ya ba su abinci haka gidajen da ake ciki na alfarma duk da kasan da ruwan da aka kwaba duka na Allah ne ba dan adam ne shi ba to Allah ta'ala ya ce walakinna anshana qurunan mu muka wato ainihin kirkire halittan wato ainihin karnoni na mutane gabaninka mu muka halicce su fa tatawala alaihimul umr sai rayuwa ta yi tsawo suka rayu tsawon lokaci har ma irin su Qur'ana ba a cikin rayuwar da suka yi na jin daɗi har suke cewa su ne wata tsiya sun mamanta cewa kirkiransu Allah ta'ala shi yayi suka yi zamani mai yawa iya abinda Allah ta'ala ya yi musu suka yi shi kan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago ko koginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tare yan Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area tin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idel shima a babban birnin tarayyan Najeriya Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a addressi mai lamba AP16 Amak Plaza dake Lan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan addressin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887886 ana iya samun mu akan 0808255599 ko ko akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited